Bayan gargaɗi da Human Rights ta yi wa gwamnatin Tinubu, Kashim Shettima ya fito yana bayyana waɗansu abubuwa waɗanda ba kowa ne ya san da su ba a dangane da tafiyar gwamnatin Bola Ahmed Tinubu. To kafin da mu je cikin labaran tsindin gadan-gadan ku fara biyo mu da subscribers haɗe da danna mana ƙararrawar sanarwa. Jakadiyar Arewa TV wanda yakan ƙara mana ƙarfin gwiwa ci gaba da kawo muku labaran masu sauraron mu na yau da kullum. Bola Ahmed Tinubu dai ya ji gargaɗin da aka yi masa a dangane da yanayin yadda yake azabtar da 'yan Najeriya, wanda a daidai wannan lokaci Majalisar Ɗinkin Duniya ta turo da Human Rights akan cewa su gargaɗi Bola Ahmed Tinubu haɗe da nuna masa hanyar gaskiya idan ko yaƙi a hukunta shi daidai da abin da ya aikata. Hakika tun kafin ta kai ga haka an turo Kashim Shettima domin ya bawa talakawan Najeriya haƙuri haɗe da bayyana musu irin manufofin da gwamnatin take ciki yanzu haka wajen ganin cewa an tallafawa al'umman Najeriya waɗanda suke talakawa. Hakika wannan bayani na Kashim Shettima ya sa zuciyar waɗansu talakawan ta sanyi, dama kuma tun kafin fitowar Kashim Shettima ya yi bayani, dama can shi kansa Bola Ahmed Tinubu ya yi bayani. Bayan da ya yi bayani na farko, ya ga cewa zuciyoyin talakawa sun harzuka kuma sun fusata, sai sake zuwa da bayani na biyu akasin na farko, wanda ya bayyana ya ji koken 'yan Najeriya kuma ya san halin da suke ciki, amma su karewa gwamnatinsa dan wani haƙuri na zuwa wani lokaci. Hakika Bola Ahmed Tinubu ya ji kiran da talakawan suka yi, haka zalika ya shiga taitayinsa akan cewa talakawan za su iya aikata komai, yasa ya sake fitowa ya yi bayanin. Amma duk da haka bayanin Bola Ahmed Tinubu a lokacin bai wani tasiri ba, wanda yake zai zama na ku zo mu gani wajen ganin cewa su kansu al'ummar ƙasa Najeriya sun ji kuma sun halkanta, ko kuma su ce za su bi abin da ya ce din, wanda a takaicewa yanzu haka Kashim Shettima ya sake fitowa ya bayyana waɗansu nasarori da gwamnatinsu take kai. A daidai wannan lokaci dai Kashim Shettima ya bayyana irin nasarorin da gwamnatinsu take kai haɗe da bayyana manufofinsu a dangane da tafiyar gwamnatin ta Bola Ahmed Tinubu, wanda ya ce na farko dai yana mai yi wa al'ummar talakawan Najeriya jaje da kuma ban haƙuri a dangane da lamarin da ya fuskance su na zanga-zanga, wanda aka fara da cewa lalle babu shakka idan dai har talakawan Najeriya suna so su samu wani tsira da wata nagarta a dangane da tafiyar wannan gwamnati, dole ne sai sun kwantar da hankalinsu, sai sun zo an rufa juna asiri, bi ma'ana dai a tafi tare kuma haka zalika a tsira tare idan har suna so su samu abin da suke nema a gwamnati. Idan kuma ba hakan suke so ba, to fa lalle babu shakka za a tafi tare a sha wahala tare, haka zalika a shiga masifa tare. Wannan magana ta Kashim Shettima tun kafin ya je cikin maganganunsa ne na tausawa talakawan Najeriya, wanda wannan magana ita ce ɗaya tilo wacce ta fara ɓata talakawa tun kafin a fara jin menene abin da zai faɗa a firar. Suka fara gaigaya masa magana, wanda suke cewa idan to ka ce ana so, idan muna so a sha wahala, to lalle babu shakka za a iya shan wahalar mu duka, in kuma ana so a tsira za mu iya tafiya tare kuma mu tsira tare. To a yanzu ai ku kun riga kun tsira, mu kuma ba mu tsira ba, kaga duk wata bala'i da wani tashin hankali da uquba da za ta zo akan mu take karewa kenan. Kaga ku ba ku da wani abu wanda za ku iya mana in bacin ku zo kuna ba mu haƙuri haɗe da gaya mana cewa mu ba a hankali, saboda kowannen uƙubar ta tayar muku da hankali da zamu ita ce uƙubar ku, mu kuma iya adadin haƙurin da zamu iya adadin gasawar da za ku yi mana. Don haka samun sauƙin mu yana tare da mu ma mu gallaza muku a dangane da layin da ba kwa so a gallabe ku. Wannan dai amsa ita ce talakawan Najeriya suka fara bawa Bola Ahmed Tinubu a dangane da maganar da ya turo Kashim Shettima ya fara, wanda hakan yi matukar tashin hankalin al'umma. Duba da maganar ta Kashim, da farko dai magana ce irin wacce take mara daɗin saurari a dangane da yanayin yadda talakawa yanzu haka suke cikin tsaka mai wuya. A sai daga ƙarshe Bola Kashim Shettima ya fara bayani da cewa ya tabbatar da cewa yawancin 'yan Najeriya ba su san menene abin da ya dace a cikin ƙasar ta Najeriya ba kuma su san wanne irin tsare-tsare gwamnatin ƙasa Najeriya yanzu haka take yi domin a gudu taron a tsire tare kamar yadda ya ambata a farko ba, wanda ya fara bayani da cewa
Hakika akwai shirye-shiryen da muke yi a ƙasa wanda ba kowa ne ya sani ba na kawo ci gaban ƙasar Najeriya da al'ummar Najeriya baki ɗaya. Idan ko muna so mu samu wannan ci gaba dole sai talakawa sun ba mu haɗin kai da kuma ƙarfin gwiwa a dangane da abin da muke aiwatarwa. Wanda ya ce abu na farko akwai wani bajet da aka yi wanda zai taimaka wa 'yan Najeriya wajen ganin cewa sun samu babbar dama da kuma iko irin wanda za a rika nuna su a sauran ƙasashe da dama. Wanda idan muka tsaya muka haƙura nan da ɗan lokaci kaɗan za mu samu ci gaban da ba ma tunani. Hakika wannan magana ta Kashim ta yi matuƙar kwantarwa da mutane hankali, yayin da ya ƙara da cewa akwai wasu tsare-tsare da ake yi na kasafin kuɗi wanda aka tabbatar da cewa kimanin 'yan Najeriya kimanin biliyan 7 ne waɗanda za su samu wannan tallafi, wanda kuma yana ƙasa ana nan ana inganta shi. Wanda ya ƙara cewa a yanzu haka akwai wasu manyan jihohi a arewacin Najeriya waɗanda aka ware za a inganta wa harkar noma, wanda ya ce ita ma wannan harka tana nan za a fara tabbatar da ita nan ba da daɗewa ba. Wanda ya faɗi ranar da zai je ya kai ziyara wannan garuruwa wanda za a inganta wannan harka ta noma haɗe da ba su tallafi akan noman da suke yi. Wanda ya ce kuma tun farko dama a farkon wannan damunar akwai noma da aka yi irin na su shinkafa da kayan amfani na yau da kullum, wanda an yi su ne ba don kowa ba sai don talakawan Najeriya su amfana, wanda don su kaɗai aka yi wannan harkoki na noma. Haka zalika su kaɗai ne waɗanda za a taimakawa a yanzu haka. Hakika wannan magana ta Kashim ita ma ta faranta wa al'umma musulmi da kuma isu kansu kiristocin Najeriya baki ɗaya, wanda ya ƙara da cewa a dangane da yanayin yadda ake kallon ganin cewa an fi son a kudancin Najeriya akan arewacin Najeriya, wannan magana ce kawai ta 'yan adawa. Haka zalika babu wannan maganar a jaddawalin shugabancin ƙasa kamar yadda ya bayyana. Ya ce ministoci da dama 'yan yankin arewacin Najeriya ne waɗanda suke manyan masu amfani. A nan za ka iya cewa an bawa 'yan kudanci dama ba a bawa 'yan arewaci ba ne, sai dai idan ka yi ka faɗa kawai domin son kanka, amma babu wata dama da take zuwa wacce ba a bawa 'yan arewacin Najeriya ba. Hakika Kashim ya faɗi nagartun gwamnatin sa da yawa, wanda kuma ya bayyana ya ce hakika wannan ɗan tahalaki yana so ya aiki, sai dai kuma ana hangen cewa akwai babban kalubale da yake a gabansa wanda 'yan jam'iyyun adawu su suke ta so shi a gaba, wanda ya kai ya kawo a lokacin zanga-zanga ma waɗansu ɓata gari suka shiga suka dinga fashe-fashe, wanda ya kira hakan da siyasa. Ya ce ya tabbatar da cewa al'ummar Najeriya ba za su aikata wannan abin haka kawai domin ba a sa su ba. Ya ce ya tabbatar sa waɗannan mutane da suka yi fashe-fashen akai. Haka zalika suna nan kuma suna bincike duk wanda yake da hannu da sa hannu akan wannan lamari ba su bar shi ba, wanda ya tabbatar da cewa gwamnatin kuma Najeriya tana sane da duk irin halin da talakawan suke ciki. Haka zalika a ƙara bashi wa'adin shekara 1 a gani 'yan Najeriya da bakinsu za su faɗi irin yanayin yadda suka samu ci gaba, suka yi wa sauran ƙasashe nisa, suka yi gudun wuce tsara tsakaninsu da sauran ƙasashen Najeriya. Babu shakka wannan bayani ne na Kashim Shettima wanda ya bayyana. Sai dai kuma a wata majiya ta musamman bayan gama bayanin Kashim Shettima mun ji waɗansu surruka suna bayyana wanda rabin bajet ɗin kuɗin da aka fitar a wannan lokaci na tiriliyoyi a shi kansa mai girma Bola Ahmed Tinubu ya ware waɗansu da zamanin cewa za a kafa wani titi wanda yake mai muhimmanci wanda zai zo har jihar Legas. Sai dai wannan titi da za a kafa an tabbatar da cewa kwangilan na hannun 'ya'yansa da wani abokinsa, wanda hakan zai sa a yi sama da faɗi da kuɗaɗen a almundahana. Babu shakka wannan fira ta Kashim Shettima ba ta yi mutane muhimmanci ba, saboda wannan sirri da aka bankaɗo na toshe dukkanin waccan fira da Kashim Shettima ya yi domin talakawa su samu sauki. Da masu mu na yau da kullum dai wannan ita ce turka-turkar da ake ciki a ƙasa Najeriya. Sai ku ci gaba da biyo mu da comment da likin Jakadiyar Arewa TV, ita kaɗai ce tashar da ta ci gaba da kawo muku labarai waɗanda kuka san da su da ma waɗanda ba ku san da su ba, tare da ƙarin haske akan abin da ya shige muku duhu. Ku ci gaba da yi mana comment da likin ɗin.